Why ne shiga dakin nawa da safe? Mama ne ta shiga dakin ka da safe wa. Mama? Eh, me ta dauka dakin nawa? Wannan turaren mayun da kake yin shugo da shi, shi zai dauka ta fata yaki. Come come with the fire like a rasta man. Kun mu bla respect to the kota lada man. Say we got to come through. Kai tsaya mana. Na aji a cikin daki, wa shiga daki. Ni ba shiga dakin ka ba da safe. To why ne shiga dakin nawa da safe? Mama ne ta shiga dakin ka da safe wa. Mama? Eh, me ta dauka dakin nawa? Wannan turaren mayun da kake yin shugo da shi, shi zai dauka ta fata yaki. Kota lada man. Hai ki aka mata tukakin shi a irin kaskon wuta? Eh, an mata tukakin shi a kaskon wuta. Na shiga gidan babu kowa ya akai. Jikin kowa riga ta shi, jikin maman ma riga ya tsayo ta riga ta shi. Har maman da kowa na gidan? Kowa ma na gidan. Duk suna gidan mallam? Eh, suna gidan mallam. Yanzu ka san me za a yi? A'a. Ka nemi lemon tsami ko suga. Ka kai musu su sha. Eh? Eh. Chop. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo mama ta yi caji. Ne tanadin kwalara din nan tun daga Lagos aka kawo kwalara din yanzu mama ta zo ta kona shi a kaskon wuta. Habba. Ai mama ba za ta hore ba ko ta sha lemon tsami ne. Mama ta yi caji a araha. Eh zai da kwalara do na dama. Mama kika zo kika sha. Fati ta yi caji, mama ta yi caji. Okay. Ko dai shi yasa na ga an fara wanke bangon daki na. Caji ya fara aiki.